ana kiransa glided cage. Wannan shiri a YouTube yake, wai sunan shi podcast. A cikin wannan podcast ɗin an samu mata guda 4 waɗanda suke ganin su 'yan bana bakwai ne, wai su feminist ne, sun zo suna maganganu. To idan ba su sani ba su sani, wacce na fara sani a matsayin feminist a nan makarantar Professor Rukayya, ita ce the first feminist ɗin bana. Mun je taro da Professor Rukayya, aka yi ta sati guda ana ta up and down tare da Amina Muhammad wacce take United Nations yanzu. Aka ce za a ƙara kwana 2 kwana 3. Professor Rukayya ta ce wallahi tallahi ba zan zauna ba, saboda na bar mijina shi kadai a gida, bara in koma. To kaji fa yadda musulma take ta gari. Sai yanzu aka samu mata guda 4 wai suna yin wani abu podcast. A cikin podcast din sai ga wata wai ta Fatima wace ce da ana kiranta Maryam labari na. Ta fito gatsai-gatsai tana cewa ita gidansu pizza ake bata. Pizza ta naira 10,000, 15,000 shi take ci, babanta yake so mata pizza. Saboda haka wanda duk za ta aura, ba za ka aure ni ka kawo ni gidan da zan ci tuwon dawa ba, saboda ni pizza na saba da shi. Na farko kenan. Na biyu, ba za ta dafa abinci ba. Na uku, ba za ta girke-girke wanke-wanke ba. Saboda haka a wannan sai ta nuna ta kaskantar da kanta, ba ta ɗaukaka kanta ba, saboda ibadar aure kawai ta tsaya a kai, ba tare da sauran abubuwa na aure ba. Ba za ki dafa ba, shi zai kawo miki ya dafa. Kuma ta ce addini ne faɗa haka, fine, amma mahaifiyarta ai ba haka take wa mahaifinta ba, kuma a gidansu ba pizza ake ci ba. To wannan littafi shi ne ya zo a daidai kan gaba, a nuna wa mutane yaya musulmar mace yake.